Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da dawowa YouTube channel ɗina mai suna Hausa Updates. A yau ina ɗauke muku da sabon tutorial. Zan gwada muku yadda ake saka password a Windows 10 computer. Da fari domin mu saka password a Windows 10 computer za mu je ne mu buɗe settings. Yadda za mu je gurin search mu typing na settings, yadda kuke gani ina typing. Settings zai buɗe mana a nan gurin, sai mu clicking akan settings din mu, double clicking nashi mu bude, ko kuma easy way mu bude settings shine mu zo nan gurin notification mu danna. Idan ya bude za mu ga all settings, mu clicking akan all settings zai bude mana settings. To da zarar settings ya bude za mu scrolling zuwa kan accounts, mu clicking akan accounts mu jira ya bude. Idan accounts ya bude za mu scrolling down zuwa kan sign in options, mu danna sign in options mu jira ya bude. Idan sign in options ya bude za mu ga wurin da aka saka password. Kasan shi akwai add, akwai pin, akwai add, akwai picture password, akwai kuma add. Domin mu saka, kafin nan mu iya saka pin ko mu saka picture password, dole sai mu fara saka password saboda shine highly recommended. Yanzu za mu je ahead mu saka danna add. Domin mu saka password za mu zaɓa new password ɗinmu, inda za mu saka Hausa Updates. Za mu zo nan wurin re-enter password. Abinda re-enter password yake nufi shine ka ƙara saka password ɗin da ka saka a nan gurin for confirmation, saboda kar ka yi mistake. Saka Hausa Updates. Nan gurin amfani shi shine zaka danna domin ka kalla abin da kai typing, haka ne ko ba haka ba. Mun ga haka ne abin da muke so mu typing. Nan gurin password hint, abinda inda ko ka manta password naka, idan ka password hint zaka iya tuna password din da ka saka. Za mu saka channel name, sai mu danna next, danna finish, kenan ya gama. To yanzu sai mu je ahead, za mu ga pin ya bude, ga kuma picture password ya bude. Mu so mu saka pin za mu danna add. Da ɗan loading ya bude sai mu zaɓi pin da muke so mu saka 1 2 3 4 5, mu danna ok. Pin nan ma ya hau. Kafin nan mu saka pin dole sai mun saka password da muka saka Hausa Updates, danna ok. Pin da muke so mu saka 1 2 3 4, confirm pin 1 2 3 4, mu danna ok. So kun ga abin da suke ce mana shine pin namu yayi too straightforward, dole sai mu providing wani complex number ba straightforward pin ba. Yanzu mu je mu zaɓa 0890 0890, danna ok. Bari mu ga ko shi wannan zai yi. Lafiya lau, 0890 yayi. Yanzu za mu je domin mu saka picture password inda za mu danna add. Wannan already wannan shine, za mu danna password ɗinmu Hausa Updates, danna ok. Password ɗin da ka saka a wannan ɗin ƙarshe za ka saka domin ya yi confirming ka so ka saka picture password. To zan yi amfani da wannan pic ɗin, amma idan baka son shi, idan baka son wannan pic ɗin, zaka iya zaɓan choose new pic domin ka canja picture. Amma da wannan zan yi amfani, sai da in ka danna choose new pic sai ka scrolling ka zo kan new pic da kake so. Bari mu ƙara saka shi, ga saka use this pic, saka use this pic da zai buɗe mana. Yanzu za mu clicking a inda muke so, idan muka taɓa zai buɗe mana computer mu da amfani picture password ɗin kenan. Za mu clicking a nan inda arrow ɗin yake, zo ƙasan shi mu clicking second, zan zo kuma in clicking a tsakiyar nan, third click na kenan. Yanzu za mu ƙara clicking a inda muka clicking domin confirmation. Danna nan, da nan, danna nan. Za ka iya clicking a ko ina a jikin wannan faɗin wannan hoto ɗin, amma ina choosing ne na clicking a nan gurin saboda mantuwa.
da kuma dai yanayin inda ba kowa bane zai iya guessing nashi. Dan na finish shikenan, password ɗinmu ya hau lafiya lau. Mun saka password, mun saka pin, kuma mun saka picture password. To ana muka kawo ƙarshen wannan video. Idan kun ji daɗi, Allah kada ku manta ku danna subscribe, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa. Kuma in kun ji daɗin wannan video sai da Allah ku danna like, saboda ku encouraging ɗina in ƙara burbuɗo muku wata sabuwar video mai daɗi wanda tafi wannan amfani. Na gode sosai, a huta gajiya.